Sarauniya TV, tashar al'umma. Gyada mai sihiri, ka ɗauka ka ga ɗaya, ka bare ka ga biyu, ka murje ta yi hudu, ka tauna ka ji guguwa ta daɗi ta kai malinta. Daɗi! Fara gyada yarinya, fara gyada ɗan yaro, na ce jujjuya yarinya, jujjuya ɗan yaro, ɗebi maro-maro gaye. Mata ku girgiza don Allah a ɗan taka, ayyo rawa ana taku ba batun shakka, ai bazar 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 bazar, ai bazar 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 bazar. Mata ku ɗan taka ga sabuwar taska, Salisu ne naku, ku kira ni mai jamba. Fara gyada yarinya, fara gyada ɗan yaro, tattaka yarinya, ko kina ciwon baya ne. Mai jamfa naku ne yanzu mata, ku tashi ku girgiza ku dan motsa mata, ku juya ku yi farin ciki ga taskata. Tattaka yarinya, juya yarinya, motsa yarinya, ai gaba ai baya, ai gaba ai baya, ai haka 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 manyan mata. Ai haka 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 manyan mata. Ai yasa muje fara gyada yarinya, fara gyada dan yaro, aba tattaka yarinya, dan ki maro maro baby. Wata rana za na zo gaida masoyana, buga tambura kuna nuna min kauna, kullum da so da kaunar ku nake kwana. To a girgiza a girgiza a girgiza a girgiza a girgiza a girgiza, a maro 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 gyada, maro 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 gyada. Ta soyu ta soyu ta soyu. Abadan gyada ke baby, gidan ɗiba gidan ƙara. Maro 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 maro. Sarauniya TV, tashar al'umma.